abin da zaka yi ka sa Allah a gaba, Allah ya shige maka gaba, ka nemi taimakon Allah, ka nemi tsarin Allah, ka nemi kariyar Allah, ka nemi Allah ya shiga. Kakka ɗauka ko ƙarfinka ko dabararka ko iliminka ko iyawarka za ta amfani ka, in babu taimakon Allah ba abin da zai kai labari. Wala ta'ajaz, kakka nuna gajiyawa, ka fara zuwa makaranta ka yanke, ko ka fara karatu ka tsaya, ko ka fara neman kuɗi, ko ana samu kai baka je ka samu ba. Dagewa ake ka kasa dagewa, tashi ake da ka kasa tashi, himma ake ka kasa himma. Ka bari duk kowa ya nisa a baka a baya, abokanka su taso, kowa wani ya karatu, wani ya kuɗi, wani ya ilimi, kai kana nan sai dai ka dinga roƙo. Kakka kuskura, wala ta'ajaz. To kaga an gina ka akan abu uku: alhirs, ihris ala ma yanfa'uka, wal isti'ana wa adamul ajzi. Sai ce wa in asabaka shay'un, ka gama filan ɗin ka zan kai kaza, sai kuma wani abu ya zo akasin abin da ka tsara, wala ta kullau, aka ce kash, ina ma dai lau fa'altu kaza da kana kaza, ai da kaza ne, da kaza ya kasance, da na shina ba haka ne ba, saboda ka shirya filan ya rushe, sai ka dinga tunanin ina ma ba wannan filan ɗin kai ba wani kai. Fa inna law taftahu amala shaytan, lauɗin nan za ta buɗe, ba shaidan ɗin za ta gayyato cikin rayuwarka. To yanzu komai ka dinga lau kenan. Ina ma Allah bai yi ni baki ba, ina ma fari Allah ya yi, ina ma ba gajere Allah ya yi, ina ma ba a Najeriya Allah ya yi, ina ma ba namiji Allah ya yi ba, ina ma ba talaka Allah ya yi ba, ina ma ka dinga ina ma saboda shaidan ka gayyato shi, sai ya zo duk ya kukkushe maka abin da Allah ya maka duka, ka kasa yarda da inda Allah ya aje ka. Ina ma mai karfi da yi da na bubbuge mutane, ina ma ni kaza ne da na kaza, ina ma kuɗi gare ni, ina ma mulki gare ni, ina ma kaza ne. Ka dinga tamanniyat duk su cika burinka, kuma ka dinga nuna gazawarka da kasawarka, kuma ka dinga ganin Allah bai baka komai ba. Duk kuma kofar shedan ce ta buɗe wannan. Bai za wani hadisin ka fahimce shi, ka gane shi, wallahi zai ware maka matsaloli masu tarin yawa. Dan duk matsalolin a nan suke, rashin karɓar yadda Allah ya yi ka, da rashin godiya Allah a yadda ka samu kanka, yana ce abin da yake buɗe mutum ko kai ta jin haushin mutane, ya ta hasada, ya ta kita, ya ta mugunta, ya ta shiga sharaba sharu. Kun ga amfanin sanin sunayen Allah da tasirin su shine suna gyara rayuwar mutum, su gyara ma aqidarsa, su gyara ma manufarsa, kuma su gyara masa rayuwarsa. Kuma wannan shine tasirin tauhidi